sauke ta raya gida sama Inuwa gwamnatin ka da daɗi. ruwa tuni ka gama da kishirwa Inuwa gwamnatin ka da daɗi. a sannan majinginar talaka Inuwa gwamnatin ka da daɗi. mukan bi ta fi shashi daga idan mutunci ce tasa shi ta mutunci ce kuma amana ya rike haka ya tantance abincin mutunci ba na faɗi gaskiyar zance Bangan talakawa fata na Allah ya tsare ka. Ya duk wani mai kishi da yake irin aikin ka. Gida aiki ofis aiki muna shaidar ka. bayan hudu ka kara kai karin hudu mun ce kawai mu je inuwa shakin mai gombawa inuwa ne jagora Jiha da gwamnati har jam'iyya. gwamna duk layin da ka nuna dan halag baya tawaye abin bakai annan babbar ko dan ya haya kai an gwamna Damuna tsakara na sai inuwa ta sauka gare mu harkar ilimi da ta lalace ta gyaru gare mu janareto kauce don Allah sola muka samu Nasara daga Allah da wance raka ni bikin kawa. Nasara daga Allah a cikin tafiyar ka da dai mi mantuwa. Nasara daga Allah rajista ta mu gyara sabuwa. sai san barka Godiya Inuwa gwamna. yau ake yin harka Godiya Inuwa gwamna. matasa na barka Godiya Inuwa gwamna. Kun yi santuwa. Nasara daga Allah sannan kuma kun rike babbar garkuwa. Nasara daga Allah gwamnawa Inuwa ne tsanin hawa. Nasara daga Allah na taya ku da murna kar ku yi mako. yarda da baitocin wakar mu tabbata sosai kawo hikima ka daga ma aji musamman da kansai wakar gwamna inuwa ya haya mai kara mutuncin gwambawa A kare mutunci ya fi a ce a zub da mutunci. gwambawa Amana